ya kai ne a goni ka hita ka dalla rabu da shi dalla kafara can wannan dan sandan da ganin hinwa yake ji dalla ba mu tafi dalla Allah rabu da shi in yi ma wani kace nace matar sa rai ba ba za mu sabe ba da Allah ba wani sabewa a ojuwa ta ma irin su mutane ne na caccakawa karfe da arewa a ce za a yi mana wani kace nace ba mutun ya ba wani tsoro ba kashi ba ko tsoka ce Allah shi ne ai matsala ta da wannan hi wallahi mugun sanho ne kai gudanan me a cikin ledan nan kayan mu ne wani irin kaya ne mana wanda muke harka da shi namu ne kai wannan mai kalar kaguwar ba zan taba yadda da ku ba kai na ka fi wayo ban yadda da ku ba me a cikin nan gurin yalla bai kayan mu ne wakan mai gidan mu ce a ciki muke yawo da ita saboda ba ma so ta kwace mana kullun a leda muke yawo da ita wallahi wani mai gida kunna mun na ji waka wace irin waka ce bude ka kunna mun da Allah na ji wace waka wani mai gidan ni za ku rena wayo samar kai kai wannan ba wakar Alhaji Naziri na kowa bace kware kwahi ne baya goya marayu uban mara uba mai uban ma ka zo ga ubanka damuna baki mugunta titi ba a tsallaka ka sai an waiga kutubani abun zuwa artabo jema iyakar gona maganin mayu ta gargaje abun turaren mai ya ko gobe yaji ba a shake da kai kowa shaka ka ubansa zai ci uwa ta kai uwa ka nace kai har ka san Alhaji Naziri na kowa kai ka san shi na al'amincin yadu mutumin kwaren tafa da shi da nura na dawanau kai har ka san taimakon da kai to ni da kuka gane da uniform din nan shine ya nema mun aiki dan haka ba mai gidanku bane mai gidana ne sanin da neme da taimakon da yake wa al'umma da nema matasa aiki da tsayawa matasa magidanta ai ya wuce duk tunaninku saka mun wakan na kai ni ma in cashe yau na ma tashi daga aikin kai ku doga mini tamburan da karfi maganar tana da zafi na kowa sadauki in kiyar ka karfi naziru karfawa kana da kaifi tukunyar kalwa sai an hada da marufi sama hali gare ka shi ya zamto jari lamuran ka ko ina suna tasiri Alhaji Naziru mai gidan alkhairi da girman kyauta ka yau ta baka gori kuma baka zama da wanda ke yin sharri alkhairai ka hada su tari sannu Naziru na kowa lamuran ka da baiwa uba ka riki kowa to tambura mu kaiwa jagayya ja aiki lamura sun girma bai maka aiki ba akai ma gulma sadauki ja yaki guru dodon kurma kaka kuma amshaki lafiya ta kai ma arziki ya girma yanzu wa zai san ma ka dika ba a fama ka rabawa kowa biki yana yin armashi in Naziru ka zo ka haba ga dodo Naziru ka zama dodon maza ki sabo da musa ba za taron maza gagara gasa Naziru ba ka tsoron maza da kaji kaho an buga ganki ka bi gayyar maza ka shago ba ka jin tsoro ga gwano ubangidan kwaro Nazirjan zakara ubangidan toro jagayya ja aiki lamura sun girma